wannan abin ya faru na damu ni na ce ma ni ban Allah ya sauke mu kaga da irin wannan kalaman ni wallahi duk wanda zai faɗa wani magana ba na jin wani abu amma duk maganar da ka faɗa kawai sai na ji ta ƙwarai kai tun daga cikin zuciyanka ne shi yasa da wannan abin ya faru na damu ni na ce ma ni ban mai tunanin haka na shaku da kai sosai ba sai lokacin nan wallahi ma ai yadda kake tunani ma wallahi ya wuce na ji ka yi shiru. Allah sarki. Wallahi na rasa abin da zan ce ne ma shi yasa kika ji na yi shiru. Sabida abin yana bani mamaki sosai irin yadda jininmu ya haɗu kuma ga shi dai soyayyar juna mu duka ta bi jikinmu. Ina ƙaunar ki, kina ƙaunata, daidai ne ra'ayinmu da dai sauransu. Ban taɓa tunanin haka kika yarda da ni sosai ba kuma kike so na kamar yadda nake son ki. Duk da cewa har yanzu idanuwana suna mararin begen ganin ki. Sa'ilin da kullum suna fama da tunanin mafarkin tsara hoton zubin ki a cikin zuciyata. Wallahi kin san wai sai dai na rinƙa rufe ido like kamar yadda in za ka yi tunanin abu ɗin nan in ka rufe idon wannan sannan na rinƙa ganin ki kafin wayana ya dawo hannuna. Kuma na goge komi fa ba ni da komi. Su amiransu ƙauna, su amiransu masu yaya shine ake ƙara ta wajen yayanki ko? Ko ɗan uwanki ne? Allah sarki. Wallahi ni ma ina so Allah ya nuna min Allah ya ara min lokaci da dama da zan haɗu da kai face to face. Kamar magana maka. Insha Allah za mu haɗu. Wallahi kusan kullum sai na mafarkin kan lokacin da kai tafiya nan. Kullum ba daga san wata sakari kullum sai na yi rubutu na ta yi da safe da yamma. Na ci abinci haba na yi kewar komai naka wallahi. Okay to yanzu tsaya. Duk da cewa dukanmu muna jin shauƙi akan junanmu. So yanzu ki gyara zamanki, yanzu ki ɗauka ki cewa yanzu kina cikin aji you are in the class na soyayya. Faɗa min abubuwa guda uku kacal, uku kaɗai wanda kika yi kewarsu a kaina. Kowanne guda ɗaya kada yayi kamanceceniya da guda ɗaya, guda uku kawai. Wai kamar sabon ango. Eh mana sabon ango ne ma. Allah a bi a hankali. Ango fa wane ni? I'm just trying to say kawai dai na ce ne. Amma ba ki gani yanzu dare ne? Dare ne fa kuma kina faɗin irin wannan. Ai ki sa na kasa yin bacci. Kina shagwaɓa ni sosai. To yanzu ke kina tunanin zan iya yin kuskure na bar ki in kama wata? In nayi haka ai ban yi tunani ba. Sauraro na, idanuwa na, tunani na, hankali na duka ina na kai su. In biki manta ba a baya na faɗa miki kamar yadda so let's try when the head is cut off ba a haɗa gudu da daga magani. Zuciya na ta mutum ɗaya ce, ta mace ɗaya ce saboda ba na iya haɗa. Lallai turawa sun yi gaskiya. Shi farin ciki wani abu ne wanda ba a iya siyan shi da kuɗi ko kuma abu ne wanda ake buƙata mai ɗorewa har ƙarshen rayuwa shi ke kawo. Wai ko ma kin lura da wani abu? Ban san me yasa zuciyata take samun natsuwa idan ta ji muryarki ba. Kai angon ne insha Allah nan ba da daɗewa ba. To idan ban shagwaɓa ka ba wa zan shagwaɓa. Kaga dole wannan aiki na ne. In Allah ya yarda ko. Yardar Allah ita ce gaba da komai. Allah ya yarda da mu kuma ni ma na yarda da kai. Su ango mijin amarya. To amma kin bani dariya guda ɗaya. Shin tsaya. Shin ke ce za ki shagwaɓa ni ko ko ni ya kamata na shagwaɓa ki na tarairaya ki? Kin san fa irin yadda nake tunani?
a ce ya kamata a ce na shagwaɓa ki kamar ba za a ce kamar zinari ba ko kuma a ce ƙwai. No, ke tamkar wata jaririya nake so na shagwaɓa ki irin yadda ake mata an riƙe ta a hannu biyun nan ana mata wasa. Ana mata ta hannu ta kafaɗa, ta gefen kunnuwa, ba ta son takura, kayan aurenki suna ɗaka, duk wanda ya matsa miki Allah ya matsa mishi. Irin wannan rawan nake so na yi miki. Ban sani ba ko zan iya ɗaukan ki fa, but haka nake tunani. I think so. Nake so in tarairaye ki kaman jaririya tsana. So but amma insha Allah lokaci ne zai nuna kanshi. Lokacin da nisa ba amma ban sani ba ko zai zo mana kusa insha Allah. Kawai insha Allah, insha Allah. Let's smile. Amma yanzu wani tabbaci nake da shi kada fa na zo mu haɗu face to face ki ce ban yi miki ba. Amma dai waƙannan sai daɗi ni ma sai na haddace ta. Ta menene ta kafaɗa da menene? Maryam, ai tunda zuciyar mu suka aminta da juna, ni ban ga wani abin da zai sa kuma wani ya ce To gaskiya ya kamata da ki iya wannan waƙar sosai. Sabida mamana ta ce irin ta take min sadda ina jariri. Shi yasa ma na haddace. Another part kuma, abin da yasa kika ji na ce miki haka, duk da dai na san insha Allah hakan ma ba zai gagara ba. So ina so duk wani abu da nake tunanin kamar rauni ne ko kwanto a zuciyata, ba na so na bar shi kaɗai. Ina so na fito komai true ne saboda ni da ke ba ɓoye-ɓoye. Saboda in riƙa samun sharewar tantama daga gare ki. Amma wani part ɗaya da ban faɗa miki ba, na ga ku kamar 'yan gayu ne. Mu fa talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne. Talakawa ne sosai, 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 sosai. Ba mu da kuɗi. Mu ba ɗiyan kowa ba ne ba fa. Abeg. Duk hotunan da kika ga na tura miki na wajen vacation, duk packaging ne. Ba gidanmu ba ne. Ba gidanmu ba ne. Wasu lokacin ina Lagos ne, wani kuma lokacin na dawo gida ne. Yeah, ko ba gaskiya ba. So ba sani ba ko za ki so ni a haka. Ni ba masu kuɗi ba ne ba. Da gaske nake ba, ba wasa nake ba. Me za ki ce akan haka? yanzu yana in shuka. Ni ai ba kuɗin ka nake so ba, ni farin ciki nake so. To ma mene? Wallahi ƙila ma rufin asirin Allah alhamdulillah. Amma dai da ke tunani, wallahi ba haka ba. Su gwara ku kuna da iyaye, mu kuma da muka rasa wani abu fa. Ka san dole akwai wani abin da zai zama can sai da iyayenka. To dole na faɗa ne ma. Wallahi ko, ke ɗin nan ko, ai koya miki wannan in shuka da in shuka. Serious matter. Alhamdulillah. So Allah ubangiji ya ƙara rufa mana asiri. Ko ni kaina, ina fatan a rayuwata duk wanda zan yi rayuwa ita ya zanto tana ƙaunata, ina ƙaunata. Za mu rayu. Muna sauraron junanmu. Duk wanda ya zo da magana ya tsaya ya saurari kowa, sai ya gama. A yanke decision mai kyau. So yanzu duka na fahimce ki, kuma wallahi kisa na ji tausayi. Saboda na tuna shi babanmu ya riga mu da to ubangiji Allah ya gafarta mishi. Allah kuma ya tattara rahama kabarinsa. Insha Allah wannan ba zai zama matsala ba. Komai zai daidaita kuma Allah zai ɗora mu akan sa'a kuma ya bamu dacewa. In rabon zamu rayu, insha Allah it's going to be possible. Komai zai yi insha Allah a cikin tsari. Allah ya sa mu dace. Kuma na gode sosai da jin ra'ayinki. Kuma na san a cikin zuciyarki ne. Don Allah ya yarda ma Allah zai rufa asiri kuma duk. So zuwa gobe za mu ƙarashe sauran zance. Okay, kan bada amma na gode. Allah ya tashi mu lafiya. I love you so bye. I love you too. Mubi Mubarak Isa. Together love with Fafisha Amira.